Kai ne sanabiya a kasuwa ne makoci na ya zo same ni wai kana neman yar gidansa da aure. Mene ne gaskiyar magana don kar in zo in shiga in ji kunya? Eh gaskiya saboda in karfafa musu gwiwa ma ya sa na sanya ka a cikin magana. To alhamdulillah na ji daɗi da kuma wannan bayani. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu shirya biki da na gaba ɗaya a yi. Shawara zan bayar. Wannan ya yi daidai yanzu daga bakin auren mai sunan mama a kashe kuɗi a banza mutanen ƙabilar su zo su koma bayan sati ɗaya sati biyu a ce sun sake dawo. Kaga an yi ta'annadin kuɗi sun bata a banza kuma in aka tashi kuma Alhaji sai a haɗa tuwo na mai na ya kaga sai bikin ya fi armishi ya yi kyau. Ban gane tuwo na mai na ba. Da mai sunan mama? Kun daidaita da ita ne? Sosai kuma. Kun daidaita? Ni? Muka daidaita ne. Ina wani bawa? Daddy, ka faɗa mishi ya fita daga harkata. Wai ma ina zan kai ka tsofai-tsofai da kai. Wai kai me yasa na zafi kullum a rayuwarka ba ka san zaman lafiya? Idan auren kake so ba an ce kana neman gidan mu dai mai mazan bala a karkara ba? Ta mutu. Wa zan ban gaya miki wata magana ba. Ai kwanza bana da yi ba na bada wani labari ta haɗi kuma na yi farin ciki matuƙa da jin wannan labari ne. Gana ke imanin sati biyu kuma ni ban ga dalili ba. Kai dan kuciya. Ka shiga hankalinka. Ina ganin mutunci ka ba. Ka shiga hankalinka ina ganin mutunci ka in har fa ka ji ke. Kai kuma haka me za ka gaya? Me za ka gaya mu har da zuciya ta taje da kai? Hankali zai ɗauka. Mayaudari, maci amana, azzalimi, macuci. Tanan kuma kika bullo ko barki zan gaya miki na rantse da sarkin da raina yake a nansa ban taɓa tunanin yaudarar ki kuma ina so ki sani da kai wallahi ina so kuma ban bi da sauri ba ni san ki ma ina so ki oh I see akan wannan tsinannen tsela matan da kike wulakanta to wallahi kin ja mai masifa da balaki har yau mutu ba zai taɓa ba zai bar Me ganga gore yara me ganga Mana biyu? Ka gane ni ba? A haba, ni na gane ki mana, na gane ki.
ba ke ce ga sunan da ya rubuta mu amma dai na gane shi aiki na yau ko ka gama ko ka gama da kayana yau zan gida kinga ni fa ban san ki ba wallahi tallahi ban san ki ba ban taba ganin ki ba ni na dauka kaya ki ka kawo min aiki shi yasa ni na san ki amma ni ban taba ganin ki ba mutu yanzu da dai ka ganta rimi-rimi da tamba a hannunta to yanzu kuma ka ce baka shiga ta ba zaka je ka dauko mata kaya ka je ka dauko mata kaya da dun kai ya ba na san kin wannan abin ba yau alaji ga matsiyatan nan guda biyu amma ga babban shegen nan fita wannan ba hurumin ki bane fita ga babban shegen nan na wuni alaji ba dai suwa ci ta ne ka san ko ni waye suna na da gidan waye kuma abin da nake suka sani shi ne shagon nan da kuke aiki da abin da nake so ya yi maka shi na samu labarin cewa kai ne kake gudu da da ne kisa da kuma kasa da ta wani idan kana cin kasa wallahi ka ji shi ba ba sa an wasa ka ko matar da zan aura ma ba sa an wasa sai ji kai ba zan yi haƙuri ba saboda lokacin da ya kamata ka sanya baka ga mu ba sai shi ya kamata ka haɗa amma ka zuba mu shi ka bar shi sai iskan ci ga rama yi wallahi ina ja masa kulli dan iska yake ci wallahi kulli suna za ma ƙarya nake ji kamar shuru sai da zaka ba shi hakuri yaya na ki ni hakuri da yau sai yau idan na ƙara ganin ka hada hanya da matar da zan aura wallahi za ka ga kuma ai ban da kuma ai kai da zaka sasanta ku kai babu magana sasanci ka ji abin da na gaya kai ba matar da zan aura ba ma yari duk wata wacce da na saki da na saki sha ballan ka mata irin abin da kake mata wallahi ta lafiya ne ma gari amma duk ranar da gana tun karo sha wannan wallahi to san babu a cikin ya kula da shi magana a cikin ki nan daya da kina abin da kake da rabin da fuskar musulunci ne ma kusa ku gode ai Allah ya ku gode ba an godiya ku ta jira ku fita ai ba a shagon Alhaji Tanko bane ye ya gina ba da ku ga shagon matsiya ta ba da matsiya ta ku Thank you.
Saboda kafa mu a wasu daga tankoda ya